wai kai yaushe kake son ka kawo mana kayan nan ne? Ca kake ga kanan. Haba da Allah. Wannan wani tsari ne. Kai da kai mai kayan ne ba ka gaya mai cewar ba nan zamu yi sallah ba ne? Wallahi ta na gaya masa. Wannan sofa mutum ya wani abu. Wannan ma wannan ai ba tsari bane ba. Ni ba fa na san irin wannan abu. To yanzu dai gashi zai cinye mana lokaci. Tafiya ba kusa ba. Daga nan zuwa Taraba su sai? Wa alaikum salam. Yawwa. To yana ganka kuma ina kayan? Wallahi Alhaji dama abin da ya dan sa na dan jin dade ban zo nake. To yi Allah ya haba da Allah kuma ka ba kaya a waje dauko da Allah ka shigo mana su. Ba da su na zo. Wallahi na wanke su gaba daya wanda za a goge din na goge. Irin na shi amma na dauko zan taho. Sai na dan ji bawali. To daga dan shiga ban daki haka sai kuma ciki na ya murda. Sai ga yaɗi. To zaman na sai dan yi duli a ciki. Wallahi Alhaji ina fitowa kayan nan sai na tara an kwashi. What? Dadi, wannan kayan da aka sai mun shine zai ce wa Ni kaya na ma. Ni ma kaina gaskiya ba ran yadda ba. Kaya na ma. Dubi girman Allah wannan abin da ka faɗa shine gaskiyar abin da ya faru. Wallahi Alhaji shine abin da ya faru. Kayan nan na gama shirya su tsab na wanke wallahi kawai na tara an kwashi. To ya zai haka Allah ya kaddara. Haba Alhaji. Ya za ka zama shi saku-saku. Wannan mutumin fa ni fa ban ga alaman fa gaskiya idan shi ba fa. To shi kenan. Ni Sai gaskiya kuma da Allah, to Allah a cikin wani ya cuce mu? To in ba a kira Allah ba wa yake so a kira wa? Kai kana ji ko? Idan a wajen mu kayan nan yake kamar yadda ba mu san za mu tara su har ba ka yake mana. To za mu iya rasa. In dai wannan abin da ka faɗa gaskiya ne Allah ya sani. Allah mai mana da alkhairi idan kuma akwai walawala a cikin wannan lamari kai da Allah ni ka Dadi, Ta wallahi. shikenan yanzu kayan namu da muka buke Ya sana ya Wani sana sawa kayoyi babba. na masu duk wanda ya gani na haife shi to kada wanda ya kara magana a kan wannan bawan Allah na bar maka shi kawai Na An gode Allah ya cuce mu sani. Alhaji, an cuce mu wallahi. An da yafe. to ka je mana nan duk babu wani abu wanda zai karce maka wani abu me kuma kake so in ma da Allah ka je aka ce. Kuma da Allah kana sa Na mana tsada bacin musu rai. duk sai Dan Allah an ce maka ka je mana haba. baka yi da yafi da ne bane ko kana da wani batu na wanke na goge duka. to ka je kawai Kai. Ka wanke mu. Allah ya kiyaye me faru ne in 2 minutes Kudin wanke. Kudin wanki. Dan ba Wallahi. mutumin ya Dan mal.